Barka da zuwa tashar Arewa Select TV. Idan wannan shine zanka na farko, ka danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kallon sabbin shirye-shiryen da zarar mun daura. Dan takarar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tunibu ya yi subutar baki a wajen taron buɗe kamfen ɗin shi a Jos. Bola Ahmed Tunibu ya yi subutar bakin ne a lokacin da yake yi da bayanin da yake gabatarwa, inda ya ce God bless Nigeria, God bless PD APC, kamar yadda za ku gani a cikin bidiyo nan gaba kaɗan. An gudanar da taron buɗe kamfen ɗin Bola Ahmed Tinubu a yau a Jos, yayin da mahalarta taron suka halarta aka yi gagarumin taro kamar da aka gani a cikin bidiyo. I hand over back to the chairman of the party before he disciplined me for leaving president waiting and keeping him standing. We are calling, inviting the national chairman to invite the president at least to close this part of the ceremony. Thank you. God bless you. God bless Nigeria. God bless Nigeria. God bless PD APC. APC. God bless. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kallon sabon shirinmu na gaba.